Sunana Dr. Aisha Aminu Sanci, jami'ar da ke aiki da IHP wato Integrated Health Program wanda suka samu tallafi daga hukumar Amerika. Ina kokari na ga da cewa mun taimaka ma jiha ta yanda za ta cimma wannan muradi na samar da lafiya bai daya, wanda ita karan kanta jihar Kebbi ta shiga cikin tsare-tsaren da kasar Najeriya ta zo wato Health Financial Reform domin a samar da wannan. Ɗaya daga cikin abubuwan da jihar Kebbi ta aiwatar shine ganin cewa ta assasa wannan hukuma ta taimakekeniya wato Kebbi Contributory Scheme domin ta ga yanda za ta inganta asibitoci da kuma mutane za su samu lafiya bai ɗaya daga mataki na farko. Wannan kungiyar tana aiki ko kuma in ce tana rijistar mutane kusan kashi uku. Akwai kashi na farko wanda su ne ma'aikata na gwamnati waɗanda ya kamata a ce su shigo cikin wannan tsarin, duk da yake dai ba su fara shigowa cikin tsarin ba. Akwai kuma 'yan kasuwa da ya kamata su ma a ce sun shigo wannan tsari. Sai kuma kashi na uku wato marasa galihu, marasa karfi wanda muke kira da su da vulnerable population. So abin da ya sa muka taru a nan tare da 'yan jarida shine domin mu ilmantar da su game da muhimmancin wannan tsari, domin su waɗakar ma al'umma da kai cewa akwai tsarin da idan mutane da yawa suka shigo cikinsa har suka biya to za su sauƙaƙa mu juna idan har lalura ta rashin lafiya ta samu, ba za su tagayyara wurin ganin sun kashe kuɗaɗe sosai kafin su samu wannan lafiyar ba. Wannan kuma abun da KECHEMA ke yi, idan har kai rijista to kana da tabbacin cewa za ka samu dukkanin abun da kake bukata na lafiya, tun daga mataki na farko primary health care zuwa secondary health care mataki na biyu har zuwa mataki na uku wato tertiary health care, wanda duka akwai abubuwan da aka yarda idan har wannan ya same ka tafi za ka samu wannan kula.